Barka da zuwa channel na Murtaja Lungu. Sabbin zuwa channel din mu su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa dan samun sabbin shirye-shirye da zaran mun daura. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar, kashi na 6. Wani Imran Hajiya Sadiya. Cewar Asabe tana mai miƙewa a tsaye kamar wanda ta ji wani bala'i. Mama ta ce Imran din Hajiya a kidai wanda muka zauna makota a lokacin. Aikin san ita ma a lokacin tana zuwa aiki a asibiti. Nan take kai shi kokin manta. Cikin wata iriyar zazzafar zufa da ta shiga fetso mata lokaci ɗaya ta girgiza kai tana faɗa. Ba mantawa nayi ba Hajiya. Wani abu dai ne nake tunani wanda wallahi ba mai daɗi bane Hajiya. Ai kowa sai yayi tsuru-tsuru aka shiga kallon kallo. Jiki ba ƙwari Asabe ta ce, ni dai Hajiya ba za ku ji mutuwar sarki a bakina ba, amma bari na kira uwai ku ji da kunnanku. Cikin rodewa mama ta ce ke Asabe, ba na son harkar shiririta, kin ji ni ko? Ki bude baki ki gaya min magana, ba na son munafurci. Hajiya ki hakuri, bari na kira uwai, ki ji da kunnanki. Wai wace ce uwai da zaki kira bayan gani muna kallon juna? Wata abokiyar aikin mama ce, kuma kawarta Hajiya Fati ta kalli mamar ta ce, ni daɗi na dake Hajiya Sadiya, baki iya rodewa ba. Ki bar ta mana ki ji menene. Wurin extension Asabe ta nufa ta ciro wayarta. Shakidanka ba kawai ko kuma na ce kowa gara ta shiga contact. Ta nemo namban uwai din ta kira. Sai da ta yi ringin kusan 3 times sannan ta daga ta yi sallama. Mu kuma kowa ya baje kunne domin ta saka wayar a handsfree. Kowa yana jira ya ji menene wannan. Ba kamar ni da na kwakwalo ido tamkar wanda take hango mutuwar ta a fili. Uwai ya gida. Daga can bangaren uwai tace lafiya kalau Asabe, da fatan kin isa lafiya. Lafiya kalau uwai, nace dan Allah kina tuna sunan yarinyar Hajiya Sadiya, matar alkali da kika yo raino, da kuma sunan yaron Hajiya Aki matar Mashfiku Maroki, shi ma da kika yi raino? Tana dariya tace haba, ai ba zan taba mantawa da ƴan uku na ba. Nudar da Imrana ko? Kin san a lokacin ina goyon Habiba duk a lokaci daya. Shi yasa nake kiransu da ƴan uku. To masha Allahu, yanzu tambayar da zan miki ita ce, shin Imran da Nuda din kin shayar da su nonon ki ko baki shayar ba? Ai kin san tun da kika yi min magana ban sake ba. Shin yanzu ki amsa min tambaya ta uwai, kin shayar da su ko baki shayar ba? Na shayar mana, dukansu sun sha nono na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda mama ta shiga maimaitawa kenan tare da zubewa kan kujera ragajab, kamar an tsunduma dutse a rijiya. Ni ko ban sani ba, shin kwakwalwa ta ce ta buga lokaci daya yasa na kasa gane me nake ciki, ko kuwa haukacewa nayi ko kuma mafarki nake yi, ban da hawayen da ke zariya a saman kumatuna. Ban san kuma wai me ma nake ciki ba, domin ji nake duniyar tana juya ni tamkar na hau lilo mai tafiya a slow motion. Jikina a mace. Asabe ta kashe wayar ta kalli mama ta ce, Hajiya wallahi tallahi uwai ta shayar da su nono a lokacin da kuke kai renon su wurinta. Hajiya ba ta cikin jin jimami ta ce to me yasa sun san tana da goyo suke ba ta renon ƴaƴansu? Asabe ta ce a lokacin uwai tana ƴan matasa kusan uku ke goyon yaran, ita kuma idan suka yi kuka ta kula da su. Kuma duk cikinmu ita aikin da take wasu Hajiya Sadiyar kenan, mu kuma da ni da uwai Nura muke aikin dahuwar gala, wankakku da surfe. Daman mu uku ne a wurin mijinmu a wannan lokacin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kira mini uwani dan Allah, ta zo da su Halifa, in ya so sai a kira Alhaji. A hankali mutanen ɗakin suka shiga sulalewa, suna yin waje. Cikin wasu mintuna ya rage saurani kawai a ɗakin da mama da kuma Asabe. Ganin siya Hadiza duk sun shishigo kamar yanda mama ta bukata. Suka sake maimaita maganar yasa na kwallara wata iriyar muguwar karar da sai da kowa ya mike tsabar yadda karadin muryata ya dauki don kunnen su. Tsabar tashin hankali da gigita. Tariyo zancen na shiga yi tiryan ina kwankwance maganar kalma da kalma. Dukkanin ilahirin jiki na bari ya dauka tamkar an jona ne a shukin. Ji ne tamkar na sha wata kwayar da ke sa maye. Jin na tafi lo zan zube kasa. Da sauri ya Hadiza ta zo ta kama ni,
tare da jana zuwa jikinta cikin nuna tsantsar damuwa ta ce, Nudar, please ki nutsu kin ji ko? Insha Allah everything will be fine. Kuka nake sosai, ina girgiza kaina ina faɗin, shikenan tawa ta kare. Wayyo Allah, wayyo ni kaina. Babu wanda ya kokarin dakatar da ni daga cikin sa har Yasif ko duk zafin sa. Bayan Asabe ta gama zayyana musu cikin fushi, Yasif daman ya fi su zafin zuciya yace, to ita uban waye ya bata izinin shayar da su don girman Allah? Wai me yasa wasu mutane ba su da hankali, ba su da tunani? Jahilci duk ya biya da baibaye rayuwar al'umma, sai su yi ta abu cikin duhun jahilci da rashin sanin ya kamata. Cikin tashin hankali ya Halifa ya ce, Saif, ka kwantar da hankalinka, ka bari abu komai a hankali. Miƙewa yayi tsaye yana faɗin, wallahi sai an kamo matar nan, kuma sai ta gurfana gaban kotu. Mun yi shari'a da ita, sai ta faɗa uban da ya ce ta shayar da yaran unguwa nono. Saifuddin ina bai tsaya sauraron mama bai fice yayi waje. Su kuma sai kare tattauna maganar suke, suna ƙara neman mafita akan abin da ya kamata a yi. Kallo na mama tai, ganin yadda nake ta kuka na azaba, ita ma sai ta ji hawaye sun cika mata ido. Kukan nake amma a raina ina nan ina addu'ar ubangijin rahama ya sa wannan maganar ta zama ba gaskiya bace. To min idan har aka ce wai wannan maganar ta tabbata, to ni kam na san tabbas ƙarshe na ya zo. Kai daga ganin wannan matar ma karya take, wani abu kawai take so ta samu, ko kuma tsabar bakin ciki ne da hasada. Abinda nake ta sakawa a raina kenan, ina addu'ar Allah ya sa duk hasashen da nayi ya zama gaskiya. Idan ba haka ba kuma ni da rayuwata ba ta da wani sauran amfani a duniya. Allah sarki, wannan kenan. Misalin karfe 10 na dare, Alhaji Mashfik, Imran, ya Huzaifa, ya Halifa, Yasif, Baba Usman, ya Hadiza, Nadiya mama da kuma Hajiya Akisu ne a falon. Sai uwai da ke gefe tana raba ido, wanda ko minti 40 ba su yi da isowa ba. Daman Yasif yana gama magana da su baba ya karbi numban uwai din, ya dauki Nuruddin a mota suka tafi Fantuwa. Ba shiri ta dauko mayafinta ta biyo su. Kashi lokaci ya riga da ya kure, gobe ne ranar daurin aure. Sai Asabe da ke gefe guda ita ma tare da uwai din. Imran babu abin da yake idan ba raba ido ba. Zuciyarsa sai sake-sake take masa, domin bai san dalilin wannan zama haka ba. Ana gobe za a daura masa aure da masoyiyarsa. Baba Usman ne yayi gyaran murya tare da yin addu'a, sannan yayi musu bayani tiryan game da al'amarin da matar nan ta zo musu da shi. Sannan daga baya ya dora da kallon uwai yace, baiwar Allah, kin ji dai bayanin da na koro da kyau. Sannan ke ce wuka ce nama a cikin wannan maganar. Sannan sanin kanki ne cewa duk yaran da suka tsotsi nono daya, ko da sau ɗaya ne, aure ya haramta a tsakaninsu ko? To kin ga Imran da Nudar gobe ne ake shirin daura musu aure. Saboda haka me gaskiyar magana? Cikin tsantsar tashin hankali ta fashe da kuka tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne uwai, wani irin kalar tashin hankali na aikata a duniyar nan? Wallahi tallahi na shayar da su ba ɗaya ba, ba biyu ba, har sai da Asabe da uwar Nura suka yi min magana akan na daina haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gabaki ɗaya falon suka ɗauki kalma jin wannan irin katobara ta uwai. Alhaji Mashfik shi ma sai sharci zufa yake tare da cire hular kansa. Duk sanyin esin da ke ɗakin bai hana masa sharcewa da gumi ba. Kara matsowa yayi gaba kaɗan daga kan kujerar, yana kallon uwai cikin ido yace, baiwar Allah, me dalilin ki na aikata mana hakan? Tun asali baki san cewa mu makota bane? Ƴaƴanmu za su iya aurar juna wata rana? Yanzu kuma kuka take sosai, ta girgiza kai tace, wallahi Alhaji, ba ni da wani dalili, ba ni da wani nufi na cutarwa a gare ku. Kawai a wannan lokacin ya kasance su ana kawo min su raino idan iyayensu za su fita aiki. To shi Imrana kuka ne da shi, idan ya fara sai yayi tayi tamkar zai shide. In yayi rarrashin duniya kuma baya yin shiru. Ni kuma sai ya bani tausayi, sai na dauke sa na bashi nono. Ita kuma Nudar a tausayin da take bani shine, gashi ta sha ciki kuma idan uwar za ta fita sai ta bar ta tare da mu ta tafi da Nuru. Sai idan ta dawo ake zuwa a dauke ta, wani lokacin ma ko ta dawo ana kai magaraba. Sannan idan Halifa ya dawo yake zuwa ya dauke ta. Shi yasa take bani tausayi, saboda sai in ga nonon da uwar ke bata baya isar ta, shine na raka shayar da ita. To sai wata rana Asabe ta fita karbo sabulu gidan Alhaji Gaju domin ta yi musu wankin su da suka kawo mata, shine ta tarar da Nudar a wannan cinyar tana shan nono.
Imrana ma a ɗayar cinyar. Sai ta tsaya ta kalle ni ta ce, uwai, kina fa aikata kuskure. Wallahi laifi ne kike aikatawa, domin ba da izinin iyayen su kike shayar da su ba. Kada su zo wata rana su ji labari a samu matsala. Ni dai ina baki shawara ki daina. Ita ma sai ga uwar Nuru ta fito daga ɗakinta tana faɗin, duk ina jiyo abin da kuke tattaunawa akai. Wannan maganar gaskiya ce uwai ake faɗa miki, domin shayarwa tana da iyakoki. Kada ki ketare iyaka, idan iyayen yaran nan suka sani akwai matsala, musamman ma idan ba masu fahimta bane. Mayafinta ta saka ta share fuskarta da ta yi jage-jage da hawaye cikin magiya ta ce, wallahi tallahi tun daga wannan ranar ban sake kuma shayar da su ba. Wani irin harbi Nuruddin ya kai mata da kafa, zuciyarsa na masa wani irin tarari tamkar ana yi mai feshin wuta. Tsabar bakin ciki cikin zafin nama Halifa ya rike shi da dukkan karfinsa yana faɗin, haba Imran, wallahi sai ta ci kutumar ubanta matar nan, tsohuwar banza kawai jahila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imran, kana da hankali kuwa? Dattijuwa kamar wannan kake wa irin wannan zagin Imran? Duk irin girma, izza da mazantakar da take ji da ita, bai san lokacin da hawaye suka balle daga idanuwansa ba. Wani abu yake ji mai matukar daci da gauni ya tsaya masa a makogwaransa. Cikin wata iriyar azaba ya bude bakinsa da kyar yace, Halifa, ka san irin girman illar da matan nan ta yi min? Ta zalunce mu, ta ci amanar mu, ta ruguza mana duk farin cikin mu. A yau ta yi min shamaki na har abada da farin ciki na, wanda har na koma ga Allah ba zan sake farin ciki ba, domin Nuda ita ce rayuwata. Sai kuma ya juya ga Asabe yace, sannan ke kuma algunguma munafika yar wuta da take barin bone yayi kwana. Yanzu ina so dan Allah, dan girman Allah, ki faɗa min me ribarki? Me ribarki nace? Da baki zo ba, da baki zo ba, ta yanzu muna nan a farin ciki kamar yadda muke a baya. Amma dan kina munafika anamimiya kika wanko kafa kika zo wurin hada fitina, to wallahi ke ma Allah ba zai barki ba. Dukkan ku yadda kuka raba mu da farin cikin mu, kuka saka mu zubar da hawaye, daga yau kuma kun fara kuka kenan har ranar Juma'ar da bata da Asabar. Hawaye Hajiya Ake ta share, ita ma ta kalli Uwai ta ce, Uwai, baki kyauta mana ba sam. Kin riga da kin cuce mu, kin ci amanar mu Uwai. Sai yanzu baba ya saukar da numfashi mai sauti sannan ya ce, kuskure ne ya riga da ya faru, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Baiwar Allah, hakika kin aikata kuskure mai girman gaske. Shayar da yara abu ne mai riski wanda shari'ar musulunci ma bata amince da shi kai tsaye ba. Sai ya cika wasu ka'idoji da sharuɗa kafin a aiwatar. Don gudun irin haka, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Allah kuma ya haɗa kowa da rabansa. Wani irin kallon ban gane me kake nufi ba Imran yayi wa baba, sannan cikin tsabar kaduwa da gigita yace, haba baba alkali, dan Allah kar ku biye dan Allah kar ku biye ta, wallahi mahaukaciya ce. Da ganin wannan mahaukaciya ce wallahi. Sannan koma a ce ya kasance haka ne, ni dai ina son kayata, dan Allah kar ku raba ni da Nudar. Wallahi ita ce rayuwata, idan kuka raba mu ban san ta yaya zan rayu ba. Girgiza kai Saif yayi yayin da Nuda ke masa gizau da wani irin haukar da za ta yi idan ta tabbatar lallai dumu ba za ta aure Imran din ba. Gaskiya akwai tausayi a cikin wannan al'amari. Alhaji Mashfik a hankali ya miƙe ya zo ya kama hannun Imran cikin kalamai masu kwantar da hankali ya ce, Imran, kai hakuri, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Kai wannan addu'ar insha Allah zaka samu sassauci daga yadda kake ji a zuciyarka. Kai hakuri, kowane irin bawa da irin tasa kalar kaddarar da ubangiji ya rubuto masa za ta same shi. Ya Hadiza, kallon Uwai ta yi ita da Asabe, rai babu daɗi ta ce, please za ku iya tafiya ku ba mu wuri. Jiki na rawa suka miƙe da nufin tafiya. Charab Irfan Imran ya sake damƙar mayafin Uwai kamar wani sabon mahaukaci ya ce, kashe ki zan yi ko zan samu sukuni, la'ananniyar Allah ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imran da ƙyar Saif ya kwace Uwai a hannun Imran, wanda ya koma tamkar wani mayunwacin zakin da ya fito farauta. Durkushewa yayi kan kafafuwansa tare da fashewa da wani marayan kuka. Yana girgiza kai yace, kaico na ni Saif, yau ni na gaba ka rana. Dama a ce ban zo wannan duniyar ba, dama a ce mutuwa ta ce ta riske ni, ba wannan mummunan abin ba. Oh Allah, irin kalan jarabawar da zaka yi min kenan. Sai yanzu mama ta dago idanuwanta da suka rine tsabar kuka ta kalli Imran din tace, ya Allah, Imran, dan Allah kai hakuri, kada ka ketare iyakar ubangiji, ka sanya wa rayuwarka salama da hakuri. Idan kai hakuri mai kyau insha Allah zaka ga sakamako mafi alkhairi da baka yi zato ba.
girgiza kansa kawai yake yana faɗin, ba za ku gane ba, ba za ku taɓa ganewa ba mama. Ni kaɗai na san irin tashin hankali da bakin cikin da nake ji a yanzu. Ni wallahi da ma a ce mutuwa ce ta riske ni, wallahi da ta fiye min wannan bakar ranar a rayuwata. Sosai Hajiya Aki take rera kuka ganin irin yanayin da ɗanta Tilo ya shiga lokaci guda. Wannan wani irin al'amari ne? Wannan al'amari da me yayi kama? Kai duniya, idan dai baka mutu ba komai ma zaka ji shi, kuma zaka gani wanda ya girmi tunaninka. Mikewa Alhaji Mashfik yayi yana kallon Hajiya Aki yace, "To, sai mu tafi ko? Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Baba Usman ne ya kalli Alhaji Mashfik yace, "Wai Alhaji, ni cewa ne tunda har hakan ta riga da ta kasance, me zai hana a daura da Fauziya ko kuma Hannatu tunda an riga da an gama komai. Daura aure ne ya rage. Bana so, wallahi ban san kowace mace idan ba Nudar ba. Dan Allah ku tausaya min ku ceci rayuwata ku aura min Nudar. Wallahi da ita kawai zan iya yin rayuwa." Da kyar Alhaji ya samu damar daga Imran ya ja shi zuwa mota wanda Huzaifa har bakin motar ya bi shi. Yana ƙara bashi hakuri yace kuma ya ƙara nazari kafin gobe da a ce ya rasa baki daya. Kwanda ya aure cikin ƴan uwanta ko zai rage radadi. Nuruddin baba ya aika yace ya kira ni. Daman kwance nake kawai tamkar mutumi. Hawaye na ta zuba daga idanuwana suna yin inda suke so. Kawai na kasa kunne. Ina jira in ji ina aka kwana da zance. Jin kiran baba ya sa na miƙe zumbur kamar an tsikare ni da allura. Na zunduma hijabi na tafi. Bugun zuciyata ne ya karu ganin yadda duk suka yi cirko kowa fuska babu walwala. Rakubewa ne gefen da ya Hadiza take zaune tare da sadda kaina kasa. Ina sauraron me za a furta a gare ni. Nudar. A hankali na dago idanuna na kalli Baba Usman da naji ya kira sunana. Kashi. Ai ma kamata yayi a ce an yi maganar nan ga Imran din gaki kema ko kuwa jama'a. Gida kai baba yayi sannan yace haka ne ya kamata, amma kuma ko yanzu ai an riga da an warware komai, yanda aka sanar mai haka za a sanar mata. Hamdala ne tare da yin tasbihi ga Ubangiji domin raina ya bani an riga da an kai karshen wannan matsalar. Nudar. Kamar dai yanda kika ji maganar nan haka take, ya tabbata ita wannan matar ta shayar da ku nononta, saboda haka babu aure a tsakaninku da Imran har abada. Hannu na dora akai tare da kurma wani sabon ihu. Na fadi kasa kamar wata mai cutar farfadiya. Na ranka murje ina fadin a'a, wallahi tallahi ƙarya ne wannan maganar. Wallahi ƙarya matar nan take. Mu kada ku yarda da ita. Ke wai me haka ne dan Allah? Ha banu da cewar ya Hadiza. Tare da mikewa tsaye ta saka hannayenta ta dago ni tsaye. Tana fadin kamar ba musulma ba. Ki tawakkali mana. Cikin tsananin rodewa har ban san lokacin da na fallasa sirrinmu ni da Imran wanda babu wanda ya san da shi daga ni sai shi sai kuma Allah da ya halicce mu ba. Nace ya Hadiza, kada ku raba mu dan Allah, dan girman Allah kada ku raba mu. Nida, me zai sa a raba ku banda wannan kaddara? Kallanta nayi ido cikin ido with so much heartbreaking. Murya na rawa ina kuka ina girgiza kai nace, ya Hadiza, wallahi ciki ne da ni, cikin Imran. Dukkaninsu sun dauka zafin raba mu ne yasa ni wannan katobarar. Maybe hakan yasa su ji tausayina, su yarda su amince mu yi auren. Shi yasa ya Hadiza ba tare da kawo komai a ranta ba, ta riko shulda dina tare da kafe ni da idanuwanta. Tace ki nutsu, kin ji ko? Bana son hauka. Soyayya hauka ce hala da zaki zauna kina kirawa kanki mugun abu. Gwanda ma ki daina wannan haukar, domin yanda kika san wanda ya mutu har abada ba zai dawo ba. To haka ma yanzu tsakaninki da Imran ke da shi har abadan abadina. Ƙara damkar hannunta na still ina mai ƙara ba ta tabbacin magana ta. Nace wallahi da gaske nake miki ya Hadiza. Ku yarda da ni, wallahi ciki ne da ni. Wani mugun mari ya Hadiza ta falle min tare da tura ni baya cikin bacin rai tace, "Yes, mari na tabbas mari ne na baki, ko Allah zai saki dawo cikin hayyacinki dan naga kin haukace." Ganin bata yarda da magana ta ba, yasa na juya gun Antinadi tare da kama kafarta na dora a kaina. Na dora kaina akan kafarta. Still ina kuka nace, Antinadi, ya Hadiza ta kasa fahimta ta kuma ta ki yarda da magana ta. Wallahi tallahi ina dauke da cikin Imran, wanda babu wani mahalukin da ya sani daga ni sai shi sai Allah da ya halice mu muka sani. Kuma wallahi ni cikin hayyacina da gaske nake gaya muku. Bari na je na kawo muku scanning din da muka yi last week ago. Ba mama kadai ba, duk wanda ke wurin sai da ya ji hantar cikin sa ta kada, musamman ma baba da ya bi ni da wani irin kallo wanda ni kaina ban san fassararsa ba.
kafin na iya karasa miƙewa tsaye ban yi aune ba, ya Halifa ya sake kifa min wani sabon marin da ya sanadiyar wuntsulawa na faɗi kasa wurin kafar mama tare da ganin wasu taurari na yawo a cikin idanuwa na tsabar yanda marin ya shige ni da kyau. Wani irin iska mai zafi ya furzar daga bakinsa sannan ya nuna ni da yatsa ya ce, kin san da wannan har kika bari suka fita suka bar gidan baki magana ba? Anti Nadi ita ma cikin fushi ta ce, Allah sarki wannan kenan. Duka anan zan dakata ta lamari ya kwabe. Duka anan zan dakata sai mun hada kashi na gaba domin jin ci gaban labarin mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Nudar kashi na 6. Wani Imran Hajiya Sadiya. Cewar Asabe tana mai miƙewa a tsaye kamar wanda ta ji wani bala'i. Mama ta ce Imran din Hajiya a kidai wanda muka zauna makota a lokacin. Aikin san ita ma a lokacin tana zuwa aiki a asibiti. Nan take kai shi kokin manta. Cikin wata iriyar zazzafar zufa da ta shiga fetso mata lokaci ɗaya ta girgiza kai tana faɗa. Ba mantawa nayi ba Hajiya. Wani abu dai ne nake tunani wanda wallahi ba mai daɗi bane Hajiya. Ai kowa sai yayi tsuru-tsuru aka shiga kallon kallo. Jiki ba ƙwari Asabe ta ce, ni dai Hajiya ba za ku ji mutuwar sarki a baki na ba, amma bari na kira uwai ku ji da kunnanku. Cikin rodewa mama ta ce ke Asabe, ba na son harkar shiririta, kin ji ni ko? Ki bude baki ki gaya min magana, ba na son munafurci. Hajiya ki hakuri, bari na kira uwai, ki ji da kunnanki. Wai wace ce uwai da zaki kira bayan gaki gani muna kallon juna? Wata abokiyar aikin mama ce, kuma kawarta Hajiya Fati ta kalli mamar ta ce, ni daɗi na dake Hajiya Sadiya, baki iya rodewa ba. Ki bar ta mana ki ji menene. Wurin extension Asabe ta nufa ta ciro wayarta. Shakidan ka ba kawai ko kuma na ce kowa gara ta shiga contact. Ta nemo number uwai din ta kira. Sai da ta yi ringin kusan 3 times sannan ta daga ta yi sallama. Mu kuma kowa ya baje kunne domin ta saka wayar a handsfree. Kowa yana jira ya ji menene wannan. Ba kamar ni da na kwakwalo ido tamkar wanda take hango mutuwar ta a fili. Uwai ya gida. Daga can bangaren uwai tace lafiya kalau Asabe, da fatan kin isa lafiya. Lafiya kalau uwai, nace dan Allah kina tuna sunan yarinyar Hajiya Sadiya, matar alkali da kika yo raino, da kuma sunan yaron Hajiya Aki matar Mashfiku Maroki, shi ma da kika yi raino? Tana dariya tace haba, ai ba zan taba mantawa da ƴan uku na ba. Nudar da Imrana ko? Kin san a lokacin ina goyon Habiba duk a lokaci daya. Shi yasa nake kiransu da ƴan uku. To masha Allahu, yanzu tambayar da zan miki ita ce, shin Imran da Nuda din kin shayar da su nononki ko baki shayar ba? Ai kin san tun da kika yi min magana ban sake ba. Shin yanzu ki amsa min tambaya ta uwai, kin shayar da su ko baki shayar ba? Na shayar mana, dukansu sun sha nono na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda mama ta shiga maimaitawa kenan tare da zubewa kan kujera ragajab kamar an tsunduma dutse a rijiya. Ni ko ban sani ba, shin kwakwalwa ta ce ta buga lokaci daya yasa na kasa gane me nake ciki ko kuwa haukacewa nayi ko kuma mafarki nake yi, ban da hawayen da ke zariya a saman kumatuna. Ban san kuma wai me ma nake ciki ba, domin ji nake duniyar tana juya ni tamkar na hau lilo mai tafiya a slow motion. Jikina a mace. Asabe ta kashe wayar ta kalli mama ta ce, Hajiya wallahi tallahi uwai ta shayar da su nono a lokacin da kuke kai renon su wurinta. Hajiya Fati cikin jin jimami ta ce to me yasa sun san tana da goyo suke bata renon ƴaƴansu? Asabe ta ce a lokacin uwai tana ƴan matasa kusan 3